Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Sunana Aisha Najmu. Sunana Zara Aliyu. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga dimbin kostomomin mu masu albarka na fadin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunan su. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin dan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin karfi ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser zaka samu sauki kamar yanda kuke gani waɗannan sune maganin mu na masturbation cleanser wannan cleanser powder kenan masturbation cleanser na powder saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu kasashen shi yasa muka saukakawa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk kasar da kake da yardar Allah madaukakin sarki saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser ka sani a iya ofisoshin mu kadai zaka iya mallakar wannan magani saboda haka cibiyar An-Nur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin kokarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'umar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada domin kusantar al'umma a ko ina suke muna da ofisoshi a fadin Africa baki daya kamar kasar Ghana kasar Kamaru kasar Chad kasar Cote d'Ivoire kasar Niger muna da ofisoshi a ko ina muna da office a garin Kano nan ne inda babban office din mu yake muna da office Abuja muna da shi a Lagos Yola Funtua Daura Jalingo garin Mina Niamey Maradi Agadez Arlit Difa Tawa sai kuma ofishin mu dake kasar Libya za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha sai birnin Tripoli duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar An-Nur Aliyah
yamma ta ya koma to ban dauke shi serious ba ba wani hauka fa nake kawai da irin shaye-shayen nan ne wai shi haka so na yake kuma ni bai taba cin min yana so na ba an taba so a haka ka addabi wacce kake so in ban da abun bala kin ga mijinki tunda ya aure mai awaren nan an ce ma mai awaren ma da rubutu take ba shi kenan kin ga Zainab sai kin tashi tsaye wannan mai awaren ba za ta kyale ki ba yanzu Amina mai awara har ta kai Adams ya dauke ta ya kai ta gidansu kuma ya koma ya dauko ta ni kuma abanna a cikin adaidaita sau wannan shine adalci kai ya kamata in nema wa kaina mafita tun da wuri wa'innan ilili rasuna wa'innan mutanen su kuma da suke tafin mu a Washington dazu zuwa yesu na ga suna ta kallo na ni da mijina sannan kuma ga kamera a hannunsu me suke nufi da ni abba na'am na ga maganin sun kare sai ya kamata mu je asibiti amman kafin ma mu karba maganin amma check up mu gani ko ah to ani ina ganin ciro ba ma sai mun wahala da kuma ba tunda alhamdulillahi alhamdulillahi na ji karfi a jikina yanzu ni yau ma nake tunanin zan fita office in Allah so ya da eh alhamdulillahi wannan ko zan can ka kewaya ko mu je a check up ni na fi so a wa Dr. Latifa magana ta zo ta cigaba duba ni dan na ganin ya fa fa'ida to ba da ma tun da ka ci haka zuwa gobe insha Allah zan yi magana da ita to ma da Allah eh dan jikin da hello ayya Allah sarki gaskiya aiki ya min yawa ba zan samu daman zuwa ba Allah ya bashi lafiya eh shikenan Aliyu nagode ah doctor ba za ki breakfast ma dai kafin ki fita bana jin yunwa kuma akwai mutane da yawa da suke jira na asibiti fita zan yi okay amma kamar naji kina magana da Aliyu ta waya eh wai alajin su ne ba shi da lafiya
to ni kuma nace masa ba zan samu daman zuwa ba amma ban san ki da haka ba na san ki da hakuri da tausayi kinga please ki kyale inda zancen nan da dai Ali ya ce zan je in duba ta Allah ya baki hakuri likita ki aje min kudi an jima ina so in je kasuwa saboda kayan abincin mu ya kare to shikenan babu damuwa insha Allah to Ya ina kin tashi kuma kin zauna. Lafiya? Eh bintu mafarki na yi. Baji yana kuka na cewa na tafi na bar shi. Ga su bayi da lafiya ban zo na duba su ba. Don Allah. To. Aliya kin san dai fa kukan ku ciya jawabi ne. Me hankali ne yake ganewa. To yanzu me abin yi? Kin ga dai dadi mahaifinki ne. Ina da lambar daki a kaina. Da kuma lambar yaya Aliyu. Kawai je, har da mata Jamilu ina da shi. Amma ba na so na ga Jamilu. To. Amma kuma Aliya kin san dai Dr. Kabir ina iya bakin ƙoƙarinsa. Yana taimako to yanzu yaya za a yi? Kawai gobe, zan ce wa Dr. Kabir ya kai ni gida. In je in ga daji. Amma ba a cikin gidanmu ba. Eh to hakan ma yayi. Allah ya sa zamu ga goben lafiya. Udura da irada. Ni kuwa Jamilu har yanzu baka je neman Aliya ba ko? Kuma duk inda ake zuwa neman cigiya da sanarwa ba inda ban je neman Aliya ba. Na ba da cigiya a gidan rediyo social media da ake bayarwa facebook su wane ne duk da ake badawa a cigiya ba inda ban je wallahi har yanzu babu wani bayani a kan ta lallai har yanzu baka damu da Aliya ba kar fa ka zo kai da na sani Aliya ta bace maka me ya zai ce ban damu da Aliya ba to idan na san fushi take da ni tana fushi da ni ne ta kuce za ta dawo Jamilu kar Alhaji ya ji Aliya ba ta gidan nan domin akwai kura shikenan ni zan koma ina kuma zaki amma ba inda zaki je amma ke kai nake kalla yanzu a cikin gidan nan nake dan samu kwarin gwiwa nake dan jin wannan a jikina amma Aliya ba ta nan Batula iya bintu duk sun tafi kuma ke ma ke kuke ce zaka tafi wanda dai ke zauna kawai din ki ci gaba da zaman ki lokacin komawa na yayi dole in koma zan koma na amma haka ne haka kuma ni ina zan sa kai ba kowa kenan ni kai ya zauna a cikin gida ba yin gida din abubuwan ba abin da zan iya yi ba ni dai na gaya maka zan koma Assalamu alaikum barka dai ya gida mara lafiya kalau alhamdulillah yawa mun zo wajen hajiya ne Alhaji Salihu eh okay ai hajiya da man ta ban sallau ta ce in kun zo sai ku shiga daga ciki to sun fita kenan to ba damu bismillah to to tamam ba wa alaikum assalam yawa sanin ku da zuwa yawa sande sanin yawa alhamdulillah lafiya lafiya alhamdulillah ya karfin jikin naka ah wallahi jiki alhamdulillah mun kabi ya ce mun lokacin da ya kira Aliyu ya ce masa kuna asibiti ba ka je ba haka haka amin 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 assalamu alaikum aliya
وعليكم السلام. لذيذ السلام. هاي لذيذ. الحمد لله. أي أي ناجان وانا بسكركو. أبا أي كاسنتا. إذا شيء الجريدة نندا زين بتجيء تلو كتشند تامين شعري. تو. وري نعكس كي. إذا شيء. تايا هو كايدا إذا كوني أوري نكويا يا. بمية أوري إذا إتبا. تادا يا أوري أوني كده. أما باي كده ما با. باي انتاب تودا كبوليس ستيشن. تو أيدا ما. شيء معكس كي أنا تاردا الله. Duk abin da ake ciki a rayuwa kai gaskiya. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin summa. To ai ni dama na so mu muku godiya ne kuma wa doctor godiya alhamdulillah naga Aliya jikin yaran abin nan. Yanzu abin da za a yi ina ganin ai sai Aliya ta shirya sai mu tafi ko? Annin da zan bi ka ba ina tare da hanjira. A'a Allah sarki ki kwantar da hankalinki ai muna tare da ki Aliya. Muna tare da ki. Aliya, kika ce wai kira ma? Wurin hajji zaki zo na kenan? Alhaji, a rabu da ita, domin na ji Kabiru yana kokarin cewa zai fita da ita. Turai. Insha Allah. That's very good. Walai kuwa, in ka lura ai yanayin maganarta ya fara canzawa saboda na mata speech therapy. To Masha Allah, Dr. Kabiru ba abin da za mu yi ma sai dai godiya. Kuma abin da nake so dan Allah a ci gaba da treatment din duk ya kamata. Bill din kuma ko nawa ne zamu biya insha Allah. Okay, kuno ka ku da mai. Nan da 3 months zamu ga yanayin abin, yanayin improving din maganan ta da inda. In mun samu ci gaba akai to da ni da ita da iya bintu ina gaba tulakan biyu ta ji yanzu anan kamu tafi yamu je addu'a. In gaskiya ba zan ba ba tura ba. Da ita zan tafi saboda ba na fa almata mugunta ko a sa mata guba. Ah, Aliya. Ki kwantar da hankalinki Hajiya Saratu ba za ta zo nan gidan ba zan bar ta ta zo ba kuma na ji daɗi daga yadda Hajiya take tarare ki kwantar da hankalinki kina gurin Hajiya ba wata Saratu da za ta zo nan ita kuma wannan Hajiya Saratu wace ce a gaskiya fi sabilillahi Aliya kin ga kalubale kin ga rayuwa kuwa ai Hajiya Allah shi isan abin da ya kulle a tattare da Aliya irin wahalhalun da ta sha ta ga rayuwa kai kudarar Allah kenan Allah sai haja to ai duk ma wannan ba shi bane ne ko ma dai ba ce ta tana ta da ke Aliya ga Al-Yusra cibiya mai harkar magani ga Al-Yusra baraka ta zo ko a yazo ga Al-Yusra magungunan musulunci waya kai mu bare ya ja da mu assalamu alaikum al'umar duniya sunana dr muhammad sani shugaban cibiyar al-yusra islamic herbal cibiyar da muke bada ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci muna kuma research na kimiya sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samun muku ingantattun magunguna cibiyar mu ta al-yusra muna sokakawa al'umma gurin sallama su ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar al-yusra ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin dan adam ma'ana cutar HIV har yanzu cibiyar al-yusra tana kan bakarta na wajen karbar kaso 50 gurin karbar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci koragora kudi a bisa yarjejeniya wanda muke da al'umma kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama masu fama da matsalar istimna'i ma'ana masturbation wasa da al'aura yana janyo matsaloli da dama a jikin dan adam ma'ana side effect kamar matsalar kankancewar gaba saurin inzali zafin tafin kafa kasala ko yawan bugun zuciya yawan mantuwa ko tsinkewar mani ko kuma ya hana mutum haifa ta bangaren namiji ko mace wannan kadan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin dan adam matsalar hepatitis matsalar ciwon koda matsalar ulcer
hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka zaka iya garzuyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a fadin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano zaku same mu akan titin Zurot. A garin Kaduna zaku same mu a cikin garin Maiduguri, zaku same mu a cikin garin Sokoto, zaku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika zaku same mu a Niger, a Maradi zaku same mu a cikin Yamai. A Libya zaku same mu a cikin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A kasar Ghana zaku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire zaku iya tuntubar number mu domin ku ja inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chad zaku iya tuntuban mu ta wannan lambobin namu ta WhatsApp. A kasar Saudi Arabia zaku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'umar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra. Ke kuma me na aikata miki haka da kike so ki bangaje ni? Wani wani irin rayuwa ne wai? Me kika ban kike tambaya? To me le kika man? Banza yar kwalta kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan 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 ana magana. Yan yan kin ishi mutane. Allahumma ajirni fi musibati wa alifni min khairin. Ki matsa in wuce mana. Ki matsa ta je ina. Ta batsa ta je ina wai dan Allah. Kai baki ga komai ba hajiya Amina. Sai da muka je har gida muka miki warning kakki sake ki aure Adams. Kakki sake ki kai kunnan Oshogun. Kika ce sai kin aure shi. Baki ga komai ba ma. Yanzu kika fara ganin hau da bala'i. A cikin gidan nan dai baki ga komai ba hajiya Amina. Wallahi. Ba na ji labarin shi Adams zai siya muku sabon gida ba. Saboda ya cire ku a cikin laruran talaucin da yake damin iyayenki ba? Allah! Kana ji dan mati? Mutanen nan naga alama sun ci buri da yawa dan sun ga wanda za su tsinci gidan nan. Su faɗa ma nawa ne last. Dangin wa gida ya gini shi yasa nake so. Amma ya faɗi nawa ne za su siya kuɗi a ƙasa. Ba jika ka dawo. Da Allah, ku yi magana da shi. In sun yi sauƙi amin. Ka tambaye shi kawai last price ya gaya maka ka kira ni ka gaya maka. Ba ji kaka dawo da Allah. Kuɗi a hannu. Kuɗi a ƙasa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sayyida. Barkanka da hutawa. Kina bayana ashe. Na zo na ji kana ta waya maganan siya da sayarwa. Wannan irin waya ne wannan? To tunda kin ji shi yasa na biyo nan ba in waya ta baki sani ba. Tunda kin ji gida zan sayo su baba a nan unguwar. Saboda haka ki shiru da bakinki surprise za ni musu. Wanne su baban kenan? Amma da Allah kake gaya musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi da gaske? Ba so kika ji tun da kin ji ke ma ki shiru ki rufe min wannan sirrin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai amma na gode sosai da sosai na ji daɗi na gode sosai wallahi. Allah ya saka da alkhairi. Amin summa amin summa. Gashi ma yana kira ni. Dan mati ya akai? To ai gare ya siya musu sabon gidan ke. Wannan gida kamar akurkin kaji. Kamar yanda ake kiwon dabbobi ke kin je mu ne fa muka je muka gani ke da na dawo na rantsi da Allah da na sha ruwa leda biyu. Ah ni raba ni. Ai ni ba zan ma je ba ne fa na ma so san gidan su. Me ya kai ni? Me ya kai ki da Allah? Dan Allah waya ga miki cewa Adam zai siya wa iyayen nan. Abin yana ban mamaki ne. Nayi mamaki ne akan kika san magana. Au haba. Ke ya ji abuwa gidan nan baya huwa. Kuma mijin ki mijinta ne gaskiya faɗa mata ma kiyaye ni da shi ba zan yi magana ba kenan shi Adam tsin ne ya gaya miki me kike tunani eh to duk abin da kuke faɗa yana samu na yaya to ni ma da nake gefe ake gaya min balanta naki da kike auren sa to ni ma da nake kanwan shi ai ba abin da ban sani ba to zaki wuce ne ko zaki tsaya ki mana cuku-cuku Ke ce dai masifa, amma nan duk cikinmu babu wanda ya gada masifa, babu masifa. Tare naki da yawa.
sai ka mata mu mata dukkan safara ne a gidan tukunna ya dai fi amma wannan reni dan ba da ni sake ba dan ni da ni sake da yanzu na zubar mata da na ga miki dukkan safara za mu mata a gidan nan sheke ina ma ni zan yi kitchen na zo na ga ku kuna yi mama sai dama ni ta kawo ni na kitchen zan shiga dama ranke dade inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ke da kika zauna kina ta tunani anan ina ne masaukinki ka ji masa awara eh lallemi awara an samu guri har da kafafa har da zama da kafafa ko ko aha ba dai Rashida ni da gidan miji na kuma sai an zaba mai inda ran zauna ina da man zama a ko ina ha miki baki yanzu zuba miki da hakwara zaki rufa baki koya gidan mijinki ha to gidan mijina ne ina da daman da zan zauna duk inda nake so da me yasa baki zuwa falo ki zauna ki tunanin sai cikin daki yau wani munafurci ya fito dake cikin falo falon ma kujerin da nafi zama to tashi nan fa gidan miji tashi ina da iko da gidan nan saboda ke baki tashi ta shiga muna da magana wani wai buɗe gwaro ne kai baka da hankali ne tun da zuwa ka zo gidan kana ina sha kawai ya yi da cikin aiki ne ka dauko makami zaka har wannan yaran ka sashi ya ji tsoro ai ka san akwai dagera a wannan JRA din Alhaji he da irin mu amma Alhaji yau fa na ga kai kyau Alhaji ka samu lafiya ko an samu Aliya ne Alhaji a'a an yi kwadon gwarwa ina zaton fa ka san wadan da Aliya take ni wallahi Allah ban san gunda take ba Abba kana ji abin da ya kamata ne shine zan kira polisa wannan na ce musu akwai wanda muke zargi da sace Aliya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan ya kyau ai na aka gano shi eh ba kai bane ni wallahi Alhaji kawai tambaya ce ka ina daga cewa ina wuni he a ce na ta hikura Alhaji Allah ba mu hera safa Alhaji zo mana a'a hera safa wallahi ba guwana kai gaskiya Aliyu ka san dan gwari a shi ga kuri ga tsoron yan sanda yanzu daga cewar an san inda aka boye Aliya kuma shi ya sani ai yanzu ba zai yi hun da yake Aliyu ba zai fito ba sai gobe na sani ai ina ji Abba ko Jamilu ba za mu bari ya san Aliya mun ganta ba eh wannan shawara da ka bar mai kyau ce ba ma daidai bane mu sanar da shi an ganta mu bar shi a duhu har Allah ya ba ta lafiya ta dawo ta zauna a nan za mu san yadda za mu to mun jira dai Allah ya ba ta lafiya kuma mai mata addu'a wannan miyagun mutan da suke binta da mugun abin da ake mata Allah ya fidda ita kuma Allah ya ba ta lafiya amin suma amin suma ha kudin rayuwar nan ta yanzu garin ka je ka bada sheda kai a garin kame ka ba ni a ciki ba ni ba sheda har abada ina a station ka ji sunan his station Allah ya kyauta sai da safan ku kaga munafukar kofa ko dan zanzo ai na sai da safi assalamu alaikum shin mutan gidan nan
Assalamu alaikum. Kuna imani, kuna ina. Zainab! Rashida! Ina Rashida. Hajiya. Me ya faru ne? Me yake faruwa a gidan nan ne? Ina Zainab, ina Zainab. Me kuka yi wa yarinyar nan ne? Na ga tana numfashi sama sama, fuskar ta ta aku kumburi. Me kuka yi mata ne? Na ce wa kake wa ihu? Wa kake wa ihu? Kana da hankali kuwa? Ye? Ka je ka tambayi matar ta kamana. Ka ji me ya faru da ita. Zaka zo kana mana ihu a nan gurin. Kun san Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa kuka da kanku in na gano ku kuka yi mata wani abu billahi allazi la ilaha illa huwa za ku ga yanda zamu yi da ku a police station za ku kwana bayan na faffasa mu gobe duka ku biyu bari lallaba in ji me ya same ta za ku ga yanda zan yi da ku Har yanzu bai dawo ko? Eh har yanzu bai dawo ba kuma ma bai jima da fita ba kafin ya fita san da ya tambaye ka. Okay. To ba da mu ko zaka dan kira mishi dan yi magana da shi ko? Okay. Mun san bu dawo. Assalamu alaikum. Mai jikin da sauki. Doktor ne yazo yana son yi magana da kai. Okay. Assalamu alaikum. Sani. Okay, eh alhamdulillah ta samu sauki Allah. Eh she is not out of danger. Eh alhamdulillah. Nace idan ba damuwa ya kamata a ce ka zo saboda akwai maganganun da kai ne ya kamata mu yi shi. Eh da sauki alhamdulillah za iya bata. Okay. Ta shi yana so zai magana da ta. Sauki. I'm so mad. Hello? Eh da sauki alhamdulillah amma kai kokari ka shigo din saboda ka san kai namiji ne da kai ne ya kamata mu yi wasu maganganu haka ko eh kai kokari ka shigo insha Allah to amin ya hayya ga mu sai ka zo thank you ga shi wannan san Masoya product din mu Hips Ultra Shine Formula Assalamu Alaikum barkanku da warhaka kamar yadda kuka sani sunana Muhibbat Abdulsalam Mrs Hassan Gis wato ta mi kasin baki na a Muhibbs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care wato mayuka na gyaran jiki sabulai scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau sannan muna bada magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi wato infection sanyin mara kenan akwai na sanyin kashi akwai na sanyin kirji ma akwai magunguna na su diabetes akwai magungunan high blood pressure magunguna kala kala ma har da na istimna'i sannan muna da kayan gyaran aure yawa da na maza da na mata na azarum ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum to muna da magungunan kuma su kyau agbara gidigan gangan original
muna da kyaya wanda zai saki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin haji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu hada muku muna hadawa, har kayan kitchen ke dai nuna mana kitchen dinki, sannan ki bulbulo mana kudi kuma zamu gyara miki gida, zamu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas-tas in and out, fata yi kyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chad, Niger, Saudi Arabia da ko ina a fadin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake hada magunguna na da kaina, kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake hadawa. Kar ku munta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun kware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan video. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi, in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani. Aliya. Lafiya kuwa? Kin ga shin ga to sai kiji. Yanzu ki saki jikinki. Insha Allah abin nan na san komai zai zo ya wuce. Tunda mun fara gashi na muna ta ganin improve, to koi ki saki jikinki mai abin nan, kin ji? To koi ki dinga bina still in na fada ki fada. Kin gane yanda muka saba. To zan je aji. San akko zaka. Na'am. San akko zaka. Ayyo ki. Sai kuma mun yi zaki tashi ana sai mun yi sai fakin yi to wannan ki sai kin yi ki ce jaka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na goga da ki kafu da ma bacci ne shi zai. Naga kamar bacci take je. Me zai hana ku bar abin da kuke sai gobe sai ku ci gaba. Ta shi kenan. I guess bayan bakwanin bayan batta nan. Aliya. Sai da safi. A fa sai mun ci gaba. Yawa, Aliya ne ko ina so in miki wata tambaya. Shin ina baban Batula? Kuna tare ne ko kuma kun rabu? Ina gidansa. Ban gane ba, ai baki bani gamsasshen amsa ba. Aliya, Isra. Naga Aliya ma kamar bacci take ji ku. Isra gaskiya duk wannan abin da take ba ta taba fahimtar ki ba. Aliya bar mu tashi mu je mu kwanta. Aliya ta so. Isra sai da safi. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, kin ji? Juma. Na mara. Wai me yake sa miki ne? Me yake faruwa ne ni? Na kula kamar tun jiya da daddare har zuwa wayewar garin nan. Gaba ɗaya kamar dukkin dama haka jikinki ma duk ba ƙarfi. Me yake faruwa ne? Gaskiya ne malam. Wallahi malam, wani mafarki ne. Kuma mafarkin ya gigita ni sosai. To to tunda na tashi kuma nake ta jin jikin nawa gabaki ɗaya babu ƙwari. Me fara mafarkin? Mafarki ne wasu mata guda biyu
sun kama Amina sun mata shi igen duka mallan hankali na ya tashi sosai ya ce rene mafarkin a gida ne kika gani koko a waje koko a yana ne mafarkin yake to ka san yanayin abin ni dai na ga kamar dai a waje gashi nan dai kamar a waje dai haka naga an kama ta ana mata dukan nan gunan duka mallan to to alhamdulillah alhamdulillah wato juma ki kwantar da hankalinki mafarki kowane iri ne ko ya yake to ya danganta da wanda aka yi mafarkin da shi wani abu na faruwa da shi ko kuma shi yana aikata wani abu idan mutum mutumin kirki ne to in Allah ya yarda duk abin da ke gani a farki game da shi to zai zama alheri to muna fatan haka mallam amma ita take dukan su ko suke dukan ta ita ake duka mallam to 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 ba komai in Allah ya da alheri ne mallam ni dai jikina wallahi hankali na kasa kwanciya kina ji na in Allah ya da alheri ne ba wani abu kake ji komai a ranki yanzu abinda zan umarce ki da shi shine tashi zaki ki je ki alwala ki nafila raka'a biyu ki mata addu'a dan shine kada abinda ya rage ki wannan kuma babu wani abu alheri ne in Allah ya yarda kin fahimta ko saboda ka abinda zaki kenan kun ki mata addu'a ne kuma zan yi kokari in kira Adamu sai in tattauna da shi inda wani al'amari ma zan fahimta ba dai ni kika ci mutunci na ba Amina ai Rashida kake damu a inda Amina ne wa ta zo na lafiya a gidan mijinta ba na san sharrin da zan kulla mata Assalamu alaikum wa alaikum assalam san da dawa Me yake faruwa? Lafiya kuwa? Ai tunda kai tafiya yau kwana uku yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mu yi nasara ba. Ni kuma ya kasa yin bayanin me yake damun shi. Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon da namiji na da namiji ne. To shike. Me yake damunka? Wallahi dan kwana biyu nan ne ina fama da ciwon zuciya ga kuma ciwon baya ga kuma rashin nutsuwa ga yawan mantuwa koda da daddare bana iya danna waya ko kuma nayi karatu ga zazzabi kuma ga ciwon ido na fahimci abin da yake damunka kana yawan aikata istiminai ko amma ya akai ka fahimci haka abubuwan da ka faɗa mu ba iya su kade istimna yake haifarwa ba yana haifar da kankancewar gaba fitsari kadan kadan rabi da rabi sannan zaka iya ganin kuraje a aurarka zaka samu yawan kasala a jikinka kwanai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin abubuwan da istimna yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba har mata ma yana faruwa da su bangaren mata musamman masu aure yana iya hana saihuwa sannan yana iya daukewa mace sha'awa gabaki daya sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta wannan duka matsalan istimna'i ne kana da bukatar likita sosai ma Doctor Cibiyar Al-Ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karye garkuwar jiki. Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganin mu a iya cibiyar mu ta Al-Ansar kadai ake iya samun maganin mu. To jama'a muna yi muku albishir da cibiyar Al-Ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa.
muna yin bincike matuka kafin mu dora koma wane ne akan maganin sa domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganin ta ba domin samun saukin ku za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah a Nigeria kuma za ku samu adireshin mu a Kano Sharada Jain daidai gidan man dan Marna Taraba Jalungo za ku same mu a Bardawe Abuja muna mararraban yayin Orange Market Lagos muna da wakili da zai iya kai muku sakon ku duk inda kuke cikin aminci sai kuma jihar Gombe muna tashan Duku Alhaji Yara Plaza sai a kasar Niger kuma Maradi muna masallacin Jingili kan Benin Jano sannan a cikin Algeria muna Tamarasif kasuwar Tafsit a Libya kuma za ku same mu a Tripoli Misrata da kuma Sabaha a kasar Cote d'Ivoire kuma ku same sannu Sannu. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowa irin bawa ita inda yazo ya daga hannu yayi addu'a kai ba ma sai yazo ba number waya kawai idan ka bayar yayi magana da ka duk irin ciwon da yake damun ka Allah Ubangiji zai baka lafiya Malam Bisoya bari ku gani sunan sa sunan shi Alhaji Suleiman Alhaji Gonebe wannan zafin ciwo ne malam Alhamdulillah. Wonderful. Baba? Baba? Sannu baba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So ma dalla ina dan bayani da zai. Masha Allah eh. Idanun ku ya gane mu. Duk irin musiba da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makabu kai da ciwon ma da ba a san irin sa ba. Dan Allah Ubangiji ya maka ta gomashi ka hade da Malam Abdulrazak sauki ya samu ba kuma sai ka ganshi ido da ido wayarsa kawai zaka buga Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali yana kasar Saudiya daga nan kuma in ya dawo zai je India daga nan in ya dawo zai je Dubai duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake sanya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damun sa to ya nemi wannan lambar wayar tasa in Allah ya yarda ta kan wayannan lambobin wayar tasa tanan ne za a hada da shi a magance dukkanin abin da yake damu hakika naga zahiri dillaro ta same ka bangaren aljanu ne bugewa aljanu neman yin ruqiya cuttuka na jiki da ka samu Malam Abdulrazak insha Allah sauki ya samu sunana Malam Abdulrazak na riqiya da iko Allah wanda ake gai in dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala in dai kai magani baka san ko menene baka to ka dauki lambobi na in Allah ya ka dauki lamba ta ka kira ni duk inda kake in dai nayi maka aiki zaka samu biyan bukata da ikon Allah wannan baiwa Allah ne yayi ta